Jaruma Diamond Zara ta fice daga Kannywood sannan ta buƙaci a goge dukkan fotunanta daga social media. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da jimirin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna labaran Kannywood. Inda a cikin labaran na Kannywood yau kai tsaye za muku bayani akan yadda jaruma Zahra Diamond ta bayyana cewa ta buƙaci cewa a goge fotunanta daga social media tunda ta fice daga ƙungiyar ta Kannywood. Amma kafin mu kai ga muku cikakken bayani, muna fatan za ku danna mana alamar liking domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Inda bayan kun danna alamar ta liking sai ku danna jar alamar subscribe, amma fa idan ba ku danna ba a baya domin zamowa ɗaya daga cikin mabiyan wannan taya mai suna Arewa 24 News TV. Mun gode. Inda a ƙarshe muke fatan za ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne kawai za a rika sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo labari a wannan taya tamu. Diamond Zara ta fice daga Kannywood sannan ta buƙaci a goge dukkan fotunanta daga social media. Me ke hirin faruwa da 'yar wasan Kannywood Diamond Zara ne? Cikin wani yanayi, jarumar ta wallafa wani labari a Kannywood da ke nuna kamar ta bar masana'antar gaba ɗaya. Har ma ta nemi duk wasu masoyanta da suke da fotunanta ko ma suka buɗe group ko page da sunanta da su hanzarta su canja sunan daga sunanta sannan su goge duk wasu fotunanta. Jarumar ta sake ba producers ɗin da take yi wa aiki wanda ba a kammala ba da su yi haƙuri su samu wacce za ta maye gurbinta domin ita ta haƙura. Sannan waɗanda aka gama aikin da ita ta yi musu fatan alkhairi. In ba ku manta ba, jarumar Diamond Zara tauraruwa ce da ake damawa da ita domin ko a yanzu haka akwai wasu fina-finan da take ciki masu dogon zango wanda ba a kammala ba, kuma kusan ita ce babbar jaruma a ciki. Ɗayan daga kamfanin Nuhu ne mai suna Gargada wanda Nura Mustapha Waye yake rubutawa, yayin da ɗayan kuma na kamfanin Adam A Zangwani wato Farin Wata Shakallo. Har yanzu dai ba mu san menene yake hirin faruwa ba ga wannan jarumar, amma bayanan da ta yi ya nuna cewar akwai yiwuwar ta daina harkar fim ɗin nema gaba ɗaya. Sai dai har yanzu majiya ba ta tabbatar mana da wannan dalili ba. To ga abin da je jarumar ta rubuta a shafinta na Instagram, sai ku saurara. Jarumar ta soma da cewa, "Salam masoyana, producers ina, directors da abokan aiki wanda na gama ayyukansu, ina musu fatan alheri, wanda kuma ban gama ba ina mai ba su haƙuri saboda yanayin zaɓin da Allah ke yi wa dukkanin bayansa. Ya min zaɓi mafi alheri a gare ni, saboda haka ba ni da haƙƙi ko freedom ɗin ƙarasa muku ayyukanku. Fatan za ku fahimta, Allah ba ku haƙuri ya kuma musanya da alheri. Don Allah masu fans page ɗina ku yi haƙuri, ku duba girman Allah ku cire picture ɗina da bidiyo ɗina ku kuma canja sunana. Na gode." Wannan shine postin ɗin da jarumar ta yi, wanda kuma daga nan ta ma goge akawun ɗin nata gaba ɗaya, wanda idan kai sacin ma ba za ka ƙara ganinsa ba. To sai mu ce Allah ya sa wannan zaɓi nata shine mafi alsheri. Mun gode. Kar ku manta da danna mana alamar liking domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Bayan kun danna alamar liking sai ku danna jar alamar subscribe, amma fa idan baka danna ba a baya, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Inda a ƙarshe muke fatan za ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.